Rubutacciya, episode 1. Episode na daya. Daya mochin rana alhamiz ni, Allah ya yalwa tagarin da ruwan sama. Hakan ya janyo boyewar jama'a da dama domin fakewar ruwan. Ruwa ne ake tsugawa mai karfi kamar zai fasa saman kwanukan jama'a. Cikin hukuncin na Rabbi wanda ya saukar da ruwan ba tare da wayonmu ko dabaranmu ba ya tsaye da abin shi cak cikin lokaci kalilan. Hakan ya sa jama'ar da ke boye suka fara firfitowa. Kowa na kokarin kama gabansa domin gab ake da kiran isha'i. A irin wannan yanayin da zaka ci nasarar leka dakunan jama'a zaka tsinci kowannen su a kudundune cikin rigar sanyi ko kuma bargo. Marasa karfi kuwa irin almajire da sauransu suna kudundune a lungu ko kuma cikin zannuwa. Alajil kuma ne zaune a mazaunin direba yana tafiya a natse bisa shimfidaddiyar kwalta fuskar sa babu alamun gajiya ko kuma kosawa da irin cinkoson motocin da ya ci karo da su kafin ya samu damar hawa saman gada. Hakan ya dasa masa tunani kala-kala a cikin zuciyarsa. A wannan karan zuciyarsa ta gama karaya har ya so majin ya gaji da yadda hanyar bata motsawa. Babu abin da yake hange a yanzu kamar gidansa da ke cikin rukunin gidajen na unguwar Rimi. Yana son watsarwa, haka baya son isha'i ta riske su a hanya. Duban agogon cikin motar sa yayi wanda yake nuna masa karfe 7:30. A zuciyarsa ya ce ya makaro. Cinkoson ababen hawan suna ci gaba da yawaita ne daga saman gadan. Hakan yasa ya dan waiwayo ya dubi dansa Sultan da ke kallon gefen titi hankalinsa kwance. Ta madubi ya dubi matarsa Hajiya Salma ita ma dai idanunta suna kafe a cikin jarida. Ya saki mayar da hankalinsa akan kwaltar yana duban yadda kowa ke sauri domin isa ga mahallinsa. Gane yawancin koson yafi yawa ne daga saman gadar yasa ya sauya ra'ayinsa wajen sauka kasa ya bi ta kasan gada. Wanda yake hango tarin sauki fiye da tsayuwarsa inda bai san lokacin isarsa gida ba. Hajiya Salma da ke hakimci a baya ta dago daga karatun jarida da take yi, idanunta manne da farin gilashi tana duban yadda mai gidanta ya sauya hanya. Hakan ke tabbatar musu dole sai sun je Mando kafin su yi kwana. Babban ɗansu mai shekaru 15 a duniya yana ci gaba da watsa idanunsa a bisa titin kamar mai son tuna wani abu. A cikin zuciyarsa kuwa ji yake kamar a dawwama a cikin irin wannan yanayin kasancewarsa mutum mai tsananin son damina, yanayin da ke sa shi farin ciki fiye da kowane irin yanayi. Tun bayan fitowarsu daga jaji gidan mahaifiyar abbansa suka shiga mota babu wanda ya furta koda kalma ɗaya. Kowa da irin saƙe-saƙen da yake yi, kasancewar ita zuciya ba a raba ta da yawan tunane-tunane duk da shirme ya fi yawa a cikin dukkan tunanin. Haka tsarin su yake, ba su damu da dole sai sun yi surutu ba, idan kuwa za su yi sai ya kasance mai ma'ana ne, kasance wasu 'yan boko masu ji da kansu. Ko cikin gidansu ka shiga, za ka sami gidansu shiru kamar babu kowa a cikinsa. Sautari idan sun shiga za ka sami gidan shiru kamar babu kowa, shi yasa da zaran masu surutu sun kawo ziyara gidan suke tattara surutun su aje a tsakar gida, suna fitowa suke nada gammo su dauki abunsu domin ko kai babu mai baka cikakkiyar amsa. Sautari masu surutun cikin dangi suna fitowa daga gidan suke fara tsinewa bakin hali da sun koraba ko da karfi da yaji irin na gidan Alhaji Lukman. Sultan ya dan dubi mahaifinsa kamar zai basar sai kuma ya ce abba, idan ka samu wuri ka tsaya kusa da tashar motocin can zan sha kayan marmari sannan ina jin fitsari zan je in yi. Yana maganar yana ya mutsa fuska kamar wanda aka yi wa dole sai yayi. Hajiya Salma ta dago tana duban danta, Sultan ka bari mu karasa gida mana. Baka san ana ɗaukar cututtuka wajen tsugunuwa irin nan wajen ba ne? Ta yi maganar tana sake zura idanunta a kansa cikin kulawa.
Idanun sa ya sake watsawa a bisa titin. Yana nazarin har yaushe cinkoso zai ragu su isa gidan. Girgiza kansa kawai yayi ba tare da ya ce uffan ba, ya dawo da kallonsa ga mahaifinsa da ya sami wuri ya tsaye da motar. Gorar ruwa ya dauka ya fice daga motar. Idanu yake rarrabawa yana neman inda ya kamata yayi fitsarin. Wurin ya jagalgale da yawa, don haka ya dinga jin kyama ya kasa aje kafafunsa yadda ya kamata. Lalacewa wurin ya darsa masa dana sanin fitowarsa, amma kuma yadda yake jin fitsarin ba zai iya hakura ya koma ba. Bayan wata katuwar mota ya samu ya zaga, sanin yayi abin da ya kawo shi ya miƙe hannunsa rike da ragowar gorar ruwan, yana son fita ya wanke kafafunsa. Numfarfashin da yake ji sama-sama kamar akwai wani abu a kusa da shi, yasa ya dan dakata da tafiyar da yake yi tare da kasa kunnensa sosai. Yadda yake jin numfarfashin suna karuwa, yasa kafafunsa suka kama rawa, tsananin tsoro ya shige shi, don haka ya tsalle gefe guda yana zare idanu. Ji kamar an sawa kafafunsa da baibayi. Ji kamar kafafun sun gaza daukarsa. A hankali yake jiyo sautinta, a taimake ni, ruwa, ruwa zan mutu. Cikin karfin hali da son ganin menene, ya daga kafarsa daya, ya sake daga ɗayar ya nufi wurin da sautin ke ratsa kunnuwansa. Gumi ke tsatsafo masa kamar ba shi bane ke jin sanyi. Duk yadda ya so yayi karfin halin tunkara shiga wurin da yake jin sautin abin ya faskara, da baya da baya ya koma yana sake waige kamar mai neman wani abu. Wani ya hango daga shi sai singlet da buta a hannu. Rudanin da ya shiga ya hana shi mamakin yadda ake kwada sanyi amma kuma babu riga a jikinsa. Da sauri ya bi bayansa, malam ina jin kara a kusa da babban motar can, don Allah zo ka duba ka gani. Mutumin ya zabga masa harara, kai me kake yi anan? Idan baka wuce ba za ka ci mutan gidanku. Ya sa kai da nufin tafiya, sultan ya sha gabansa, don Allah ka zo ka gani. Tsayawayi yana karewa sultan kallo cikin duhun kafin ya ce, mutunci a wurin, sai kuma me kake son ji? Mutumin da ya shaye shayen sai baiwa sultan amsa cikin kufula, akan bata masa lokaci da yake neman yi. Sultan ya zazzare idanu alamun firgici, mutum to me yake yi a wannan wurin? Ku ce ya tashi, wani abu zai same shi. Sultan ya jero waɗannan kalamai cikin kidimewa, da alamun sultan ya fara kai mutumin bango idan aka yi la'akari da kallon banzan da yake aika masa. Gyara tsayuwar sa yi, ya ce, kai yaron nan akwai shegen naci. Mutum din ma mai numfashi, ba namiji bane mace ce, saudata ce da take wadara jama'a da hijabi sai ga cikin shege. A nan ƙasan motar take kwana, kila ma naƙuda take yi, don yau kwananta biyu kenan ban ganta ba. Da a can take kwana aka koro ta. Ya nuna wani wuri da hannu wanda babu komai a gun sai tayoyin babban mota. Tun da yake magana, sultan ya kafe shi da idanu ta hasken motocin da ke wucewa suna hasko su. Sai dai kafin ya ankare ya sake samo tambayar da zai masa, har mutumin ya wuce abunsa yana aunawa sultan zagi. Numfarfashin da yake jin suka ziyarci kunnuwansa, suka kanaina zuciyarsa da wani irin tausayi, damuwa ce mana a zuciyarsa. Wannan karan da rashin tsoro ya doshi ƙarƙashin motar, wanda ga dukkan alamu motar ta jima da tashi aiki. Kai tsaye ran kofa ya shige. Ruwan saman da aka yi ya samu makwanci a ƙarƙashin motar, hakan ya sa take kwance a cikin ruwan, ta sagala buhunta daga saman wani ƙarfe da ke jikin motar ta yadda ruwan bai taɓa ba. Wani wari da ƙarni suka bugi hancinsa, yi saurin toshe hancinsa da hannunsa ɗaya, ɗaya hannun kuma ya yi ta ƙoƙarin ya tallabo ta amma ya kasa. Dole ya cire ɗaya hannun daga hancinsa ya tallabo ta da dukkan hannayensa, bayan ya ajiye goran ruwan daga baya ya ɗauka ya kafa mata a baki ta shanye tas,
shi kansa yana jin yadda ruwan ya bata masa fararen kayansa amma hakan bai dame shi ba babban muradin sai ga ya taimake saudatu baya wani iya ganin fuskar ta amma kuma ga katun ciki nan a gabanta yana kallo wani tausayi ya sake kariyo masa ya shiga sheshekar kuka ko da sultan yake yaro karami ya san saudar tana cikin mawuyacin hali wanda idan aka yi wasa daga ita har dan dake cikin ta suna iya fuskantar barazanar rasa rayukansu idan har suka ci gaba da zama cikin yunwa da kazanta a wannan wurin jikin sa na rawa haka hannayensa ma rawa suke yi ya saki rike ta yana magana cikin sheshekar kuka sannu anti me kike so in kawo miki dan Allah anti ki mun magana kin ji wasu hawaye suka saki tsinke masu wasu suna korar wasu cikin hukuncin Allah aka hasko hasken fitila wanda ya ba sultan dama kallon fuskar ta hawaye ne kwance a bisa fuskar idanunta a rufe bude idanunta yi ta zuba wa sultan tana kallon yadda hawaye suka bata masa gaban riga idanunta mai ta rufe gani yadda take kuka yasa ya saki kankame ta yana kuka sosai tunda yake bai taba ganin babba yana kuka ba sai akan saudat anti ki hakuri ki daina kuka ki yi addu'a anti dan Allah cikin sautin muryar marasa lafiya ya ji muryarta tana magana nagode ku taimake ni ku raba ni da nan za a kashe ni ne ina son ko ban rayu ba abinda ke cikin ciki na ya rayu domin dasawa wanda ya kawo ni nan bakin ciki da taban da ba zai taba gogewa a tarihin zuriya su ba in gaya maka wani abu ga kuma littafi ka tafi da shi ka mika wa wani babba wanda zai iya taimaka min wajen yada labarin nan kai alƙawari ko bayan raina zaka taimake ni ka tuna asirin wanda ya sa rayuwata a cikin masifa kai alƙawarin zaka kwato wadanda zan haifa yancin sa kwakwalwar sultan ta yi karama da sauraron waɗannan kalaman na saudat kukansa ya karu ya gida kansa ba tare da dogon nazari ba alamun ya amince yana son yin magana a lokacin da ta mika hannu take nuna masa wani boyayyen buhu a sakale sai wani mutum ya fisgo shi da karfin tsiya kan saudat din ya koma gefe a gaban abbansa suka tsaya a lokacin da yake jin murya sai yana cewa kada ka ji masa ciwo mana malam sultan ya fisge da karfin tsiya daga irin rikon da mutum yayi masa ya zube a gaban mahaifinsa a bisa guyoyinsa ba tare da ya damu da tabalbalin wurin ba yace abba ka taimake ni kada ta mutu abba ku bani inje abinda za ta gaya mu abba za ta mutu idan muka tafi abban ya kai kallo ga Hajiya Salma wadda dukkan su mamakin sultan din ya rufe su kafin su yi magana mutumin da ya finci koshi daga gun saudar ya fara magana alaji ka kama yaron nan naku ku bar wurin nan yarinyan nan cikin shege ta yi saboda rashin kamun kai da bin mazan unguwa kuma a yadda labari ya zo mana musulunta ta yi iyayenta ma da suka haife ta sun guje ta bare mu haduwar hanya kuma an ce likitoci sun tabbatar da tana dauke da ciwon nan mai karye garkuwar jiki jin labarin nan ya dakatar da kowa daga taimakonta dama ba kowa ke kallanta ba sai masu imani cikin mu gashi cikin nata ya tsufa tana iya haihuwa a koda yaushe Alhaji ya ce turka shi ashe akwai sauran mutanen da rashin imanin su ya gawurta a wannan duniya tamu mai dauke da abubuwa kala-kala masu ban mamaki da alajabi atake hankalin Hajiya Salma ya tashi har take jin lalle danta ya kwaso dukkan masifin nan da aka lissafo ya dora a jikinsa a duniya Hajiya Salma ta tsinin mazinaci ko da kuwa jinin ta ne ya kasance haka a cikin nasihar da take yi wa ƴaƴanta kullun tana ja musu kunne akan aikata zina haka ta ambaci manyan tsinuwa ga duddanta da ya kasance mazinaci ga babban matsalar wai cuta mai kare garkuwar jiki hasbunallahi wa ni'mal wakil Hajiya ta fada da karfi tare da dafi kirjinta hannun sultan ta fisgo da karfinta ta nufi mota da shi zuciyarta tana yi mata wani irin zafi kamar ta kama yaron ta mamaki
ga wani irin duba da take yi masa mai cike da kyama kasancewar fararen kayan duk sun lalace. Sosai sultan yake kuka mai ban tausayi. Ita kanta uwar bata taba ganin hawayen danta har hakan ba. Jiki alhaji Lukman yayi matukar sanyi. Sai ya ciro kudi ya mika wa mutumin da ya taimaka masa wajen neman sultan yana masa godiya. Har ya juya zai wuce ya dan dawo kusa da mutumin. Yanzu ba za ku dubi musulunci ku taimaka mata ba? Sai mutumin ya firfito da idanu. Me yasa alhaji kai da ka fi mu budi baka taimaka mata ba? Ciwon HIV na ce maka tana da. Ko baka fahimce ni bane? Yaron kama ka yi kokari ka kai shi a duba lafiyarsa don sungwa matsu. Alhaji ya girgiza kai yana jin tausayin ta a ransa. Sai dai me ya san ba zai iya tunkara Hajiya Salma da magana ba. Ajiya zuciya ta kwace masa. Ai ciwon nan ba zai kama mutum ba koda kuwa daki da kuke kwana. Zai kasance akwai jahilci a cikin jama'a da suke tunanin HIV zai shafi makusancinka. Nagode. Kallo ya bishi da shi har ya isa ga matarsa ya ja suka wuce. To lokaci bayan lokaci yana jin dare kukan yaronsa har tsakiyar kansa amma kuma babu wanda ya iya ƙara cewa komai. A haka suka ƙarasa gidan. Yan kannansa biyu Hafsat da Haidar suka taso da gudu daga hannun mai rume aikin su. Kai tsaye gurin sultan suka nufa. Ya shafi kansu kawai ya wuce ciki. Duk suka bi jikinsa da kallo sannan suka dubi abbansu suka ce abba me yasa me yayin sultan jikinsa ya lalace? Ya fada a kwata ne? Anama babu wanda ya ce musu komai. Shi ko yana shiga ya fada ban daki wanka da alwala ya fito ya shimfida dadduma ya gabatar da sallarsa. Anan kan dadduma ya yi bacci tare da sa hannunsa a matsayin matashin kai. Umma, umma, abba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ta yi muku? Don Allah ku bar min anti na kada ku kashe ta. A guji suka shigo ɗakin suna girgiza shi. Cikin tashin hankali da gigi cewa ya tashi da ƙarfinsa ya turo sai ya hanyar waje da gudun gaske. Cikin sa'a mahaifin ya kamo shi ya rungume shi a ƙirjinsa yana shafar bayansa. Ka natsu sultan, ni ne mahaifinka. Ka natsu kaji, menene? Cikin hawaye masu yawa da ke sauka daga kurmin idanunsa yake faɗa abba, abba. A jiya zuciya ya saki da ƙarfi kamar wanda zai haɗe zuciya. Abba idan ba mu je mun taimaki anti Sauda ba, to ni ma zan tafi can da nisa ba za ku gani ba.